ku ji waka a bakin mawakin ku dan fango mai kamar Hausa. Ai aran kai dade sarki ranka shi dade sarki girman kujerar ka sarki sa ai maka Allah karo daukaka lamuran ka su haskaka mai martaba mai kagara goma kafa gaban tara Ahmadu Garba dubu jiran mutum ɗaya attahiru Ahmadu attahiru sarkin kagara duniya ba ga koge maliya ko ina ka mamaya zaki taka lafiya yara gimsi mai martaba karshen ka dai ba yanzu ba makin ka ni ban san shi ba mai martaba ba su san ka ba shi ya saka ba su bi ka ba na gaba ai tuni yayi gaba ga wasu baya suna zuba a kasar mu banga kamar sa ba gurin shi dai mu ta ci gaba talakawa na fada a gare mu kai ka zama uba marayu ka tallafa san vigilanti baka bar su ba sara ko sassaka baya hana gamji ya tsira Ahmadu Garba nufin rabbi ne ka zamo mai gagara na shigo fada dole ne ma in saka hula jaddara da dama ma tufafin jiki na sanye da falmara dole in tuka gaba na ka babban sarki mai gagara iko na rabbi sun kallo dangin su wane sun cillo zobe wa makiya gwalo fatin abar wajen kwallo lokai tare hasken rana baba ina wani ina kwana ka ji baitukanka daga bakin sarki bango mai kamar Hausa sarkin waka na masarautar bangawa garinmu na majanjan amanar sarkin kudun kagara hakimi Abubakar Cindo Abdul mai shanawa mai wakan sarakuna mai kagara Ahmad Tahir mai kagara Ahmad Garba Tahir mai kagara Ahmad Tahir uban hakuri a mun gani zahir mai tausayin talakawa sai kuban amsar haske adon gari bakin cikin mai batir kai mai wasa da wuta an kargaban kakwai fetur kyau na ado ga kwalliya ya dawe su kai a komai ma sarki a raduka fi su wane damusa wane kura zaki a cikin jeji dole sai faharara Sara da soka wasan kaura ashi mai cin gyada kazancen bara sandare bai hanna zakara a jara a zancen gaba a ci mini gyara sarki mai tarin arziki ina yin tuba mai halin kyauta kai baka gajirowa ba sai ma na bujiro da yan bukatuna na san baka bari na a cikin rana mai kagara in baka bani mota ba gunwa za na je ya bani baba in baka ban kudin kashewa ba gunwa za na je ya bani na ji ana ta yabanka mai halin kyauta to nema fakar ka bari ne na duka gaba na ka babban sarki gaban majanjan dan muribo ka ja mu muje mai zoga gaban majanjan refdin mu na rafi dole kira ka da oga gaban majanjan excellence gaban maganin mai yanga gaban majanjan ka ci dubu sai ceto sa wasu haura katanga gaban majanjan ya zage ka ya saran uban sa ya za gaban majanjan shi dai zagi anyhow abin da na hanga gaban majanjan gaban majanjan yara gamar majanjan jini na masarauta duduma da ganjam farane goma fadejo bindo ka tabe benton bin jatara a madon amin gije a wodi hakilo itau sai mai hali na manya dan modi buja muje mazan fama rafudin mu mai da alfarma kana tafiya suna ta magulma girma yana da din girma wadi ko hakurin ka yayi marana shiru farin cikin kurma gaban majanjan a kasar mu ba kamar ya kai ba kai zaman ka lafiya laudan modi bushe na maka fata hakimi na majanjan garkuwa sarkin fangawa jinjina ta gare ka uban mu dan kwarai sarkin fangawa jinjina ta gare ka uban mu dan kwarai Abubakar Cindo hakimin majanjan gatan mu sarkin kudun kagara mun bincika ba kamar ka kasar mu mai tausayin talakawa guri na cin dokar a jikan mu Abdul mai shanawa ina jinjina maka namu
wakar cindo gyara kasar mu, shi ya dau nauyin wakar ya ce in yi wa mai kagara. Ahmadu Garba a takirgun na sarkin kagara, da girman kujerar ka mai martaba. Hai, yawwa, ina hakimin masarauta, ina da ta gaishe ku. Hakimin ta gina da girman kujerar ka, hakimin ku sharki da girman kujerar ka, hakimin gunna da girman kujerar ka, hakimin kwangwama da girman kujerar ka, hakimin uragi da girman kujerar ka, hakimin katuka da girman kujerar ka, hakimin madaka da girman kujerar ka, hakimin kagara da girman kujerar ka, hakimin ringa da girman kujerar ka, hakimin majanjam da girman kujerar ka, sarkin kudun kagara Allah ya kara daukaka. Naku ne Abdul mai shanawa, sarkin wakar masarautar fangace da girman kujerar ku.